أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده وعلى آله وصحبه ومن اتبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. mune wa Allah mai kowa mai komi godiya wanda ya sake dawo da mu a cikin wannan hili namu da mun saya wa suna likitanci a addinin musulunci, wanda yanzu haka kai tsaye kuke kallon mu da sauraron mu daga nan Pharmacy Islamic Tausayin Al'umma da take nan ƙasar Niger a cikin garin Tawa a cikin kuma karce na Fadar Gawo. Takaitacciyar nasiha mu ta yau za mu yi ta ne dangane da ɗariƙatu istikhdamul yansun lil imsak, hanyar da ake bi a yi amfani da yansun domin magancewa al'imsaku shine kumburi. Na'am, shine likitoci na musulunci sun ce nuqalli mul'aqatan kabiratan min al-yansun, za mu samu babbar koshiya ta gari yansun sai mu kwaikwaya ta fi kaubin min al-ma'i a cikin biyar na ruwa limuddati 5 daqa'iq matsayin minti 5 hakan ga. Nasfihi sai mu tace shi wa nan taziru sai mu dan jira shi, ma'ana sai a aje hatta ya buru da kalilan sai ya huce kaɗan thumma nashrubuhu sannan sai mu sha shi. Al yansun ma'a shamru, ana samun yansun da kuma ashamru shine tanuhu sai a gama su. Nada umul aqatan saghiratun min al yansun, za a samu koshiya karama ta al yansun wa mithluha min ash-shamr, sannan kuma sai a samu kwatankwacin shi na tanuhu, ma'ana karamar koshiya ta yansun da kuma karamar koshiya ta ash-shamr shine tanuhu, sai a sanya su fi kaubin min al-ma'i a cikin biyar na ruwa. Na tarkul majuz, sai a kyale wannan haɗi da an kai yugalla sharika tafasa alan nari hadi'atul harara akan huta masassauciyar zahi, ma'ana kawai irin hutar ga ta gawai hakan ga, an gane ko limuddati 5 daqa'iq matsayin minti 5 hakan ga. Nudifu lil majizu wato ashar warqatun min nabati sanamaki, bayan an kwaikwaye wance ne ya haɗi sannan sai a samu koda kuyya guda 10 na hakan ga na sanamaki sai a kada a cikin wannan wato haɗi da an kai kenan. Nugaddil qawb, sannan sai mu rihe wannan, an gane ko haɗin da an kai limuddati 10 daqa'iq matsayin minti 10 hakan ga. Nasfihi, sannan sai mu tace shi wa nahallihi bil asl, sai mu garwaya a cikin zuma hakan ga aw sikkar ko kuma sikar, an gane ko summa nashrubuhu dafi'an, sai mu rika shanshir dan zahin shi hakan ga. Wannan hayya ce wadda tana taimakawa a samu sauki daga al-imsaku shine kumburi. Wasafatu dabi'iyya li'ilaj al-imsaku, akwai hayya da likitanci ya hisuwa domin magancewa al-imsaku shine kumburi. Albabunaj, akwai albabunaj shine kamomel. Nudifu nismul aqatan kabira, za mu samu rabin koshiya babba min azhar albabunaj, na shi albabunaj kenan mai kyau, filar in shi na kwarai ba gari ba wanda ake kawowa da Najeriya. Ila kobe min al-ma'il mughalla, sai a sayya shi a cikin vyar wanda an tafasa na ruwa, sun mu naqdi, sannan sai mu rihe shi wa natarku, sai mu kyale shi limuddati 5 daqa'iq matsayin minti 5. Nasfihi, bayan haka sai mu tace wa nashrubuhu, sai mu sha ba'dal akli marratan wahida, bayan an ci abinci so dai yaumiyan a cikin ini, an gane ko to wannan shi na. Abu na gaba akwai alhulba, an gane ko nughalli mul'aqatan kabiratin min alhulba, za mu kwaikwaya babbar koshiya, an gane ko ta garin hulba ma a kaubin min alma'i tare da biyar na ruwa limuddati 5 daqa'iq matsayin minti 5. Nasfihi, shi ma sai mu tace shi wa nashrabu marratayn yawmiyan, sai mu sha bi a cikin ini ba'dal wajbatayn al-futur wal isha, bayan cin abinci guda biyu, bayan ka karya da kuma bayan cin abinci na shiga kwana. Wannan su ne takaitaccen hanyoyi da ake bi domin warkar da matsala ta al-imsaku shine kumburi. Allah ya amfanar da ni da ku gabaki ɗaya cikin wannan bayani, da fatan za a yi amfani da wannan nasiha a kuma tura ta ga 'yan uwa daban-daban da suke cikin kafafe na sadarwa domin mu amfani da likitanci na addinin musulunci, wanda yanzu haka kai tsaye kuke sauraron wannan nasiha daga nan Pharmacy Islamic Tausayin Al'umma da take nan ƙasar Niger a cikin garin Tawa a cikin kuma karce na Fadar Gawo. Duk abin da ake nema
wanda ya shahi magunguna domin warkar da cututtuka da suke damun ku. Insha Allahu ana samun su a nan Pharmacy Islamic Tausayin Al'umma a nan ƙasar Niger, a cikin garin Tawa, a cikin kuma karce na Fada Gawo. Duk duniyar da kake, in dai akwai address ɗinka complete wanda za a iya samun ka, ana iya tura maka wannan magani ya same ka insha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.